yadda ake karanta message ɗin da aka goge a WhatsApp. Kana so ka san yadda ake karanta message ɗin da aka goge a WhatsApp? Ku biyo mu a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Yau insha Allah ba tare da bata lokaci ba, zan muku bayani ne akan yadda za ka iya karanta message ɗin da aka goge a WhatsApp. A misali, kuna chatting da mutum ne, ya riga tura ma message ɗin, kai dai ka ga notification ya zo, amma idan ka je ka duba za ka kalla an riga an goge message. To yau insha Allah za ku ga yadda za ka iya karanta wannan message ɗin da aka goge. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan har ƙarshe don ganin yadda ake karantawa. Da Allah wanda ba su danna mana subscribe ba su taimaka su danna mana alamar subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu a bidiyon nan. Kamar yadda kuke gani, bayan kun ɗauki wayan ku za ku nemi Play Store. Idan kun shiga Play Store, bayan Play Store ya bude, za ku je wurin search, sai ku sa Notisafe. Gashi nan, sai ku taba shi. Sai ku sace, kun kalli ya kama Notisafe ba, sai ku danna install. Bari ya gama installing. Notisafe shine sunan application din, amma na ajiye muku link na shi a description. Kar ku manta masu kallo, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi share in kun ji daɗin bidiyo. Yana installing, amma kun kalli tambarin application din ai, yanda aka sa Notisafe. Kun kalli wani a nan wurin mai kama da wancan ne, amma ba shi din ba. Wannan mai tambarin nan shi ne wanda ake so ku yi amfani da shi. Yanzu bari ya gama installing. Yau ya gama installing. Da zarar ya gama installing sai ka danna open. Bayan ka danna open, application din ya bude. Sai ku danna next, sai ka danna allow access to notification, sai ka danna allow. Bayan ka danna, kun kalla abin da ya ce mu, you can allow access by switching Notisafe on. Sai ka danna next. Abin da za ka yi ana, za ka kunna notification na wannan application da ka yi installing ne, wato Notisafe. Sai ka danna allow. Bayan ka gama wannan sai ka yi back. Nan ma sai ka danna allow. Yana loading na applications da duk suke turo notification a wayana. Yanzu ya gama, to zai kama wannan wurin, sai ka danna next. To nan yana so ka yi blocking na duka notification na wayannan applications ne. Zai kasance idan duk kowane notification zai shigo ta Notisafe din zai shigo, so sai ka kunna, sai ka kashe su a take. Bayan kun ga na kunna yanzu, barin kashe su a take. Kun ga duka yanzu na kashe su a take. Sai ka danna back. Bayan ka danna back, sai ka danna wannan good din, ka ƙara danna wannan good din, shikenan kawai sai ka fita. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, mun riga mun gama saita application namu. Yanzu ya za mu gwada? Bari mu gwada shi. Bari mu zo cikin WhatsApp nawa, kamar yadda kuke gani. Bari mu tura text, sannan in goge. Kun ga na rubuta text, bari na tura. Text ya shiga. Notification nan ya zo, bari goge text din. Kun ga na goge shi ba? To bari je ɗayan WhatsApp nawa da na tura text a ciki yanzu.
gashi nan. Bayan ya buɗe kun gani? Kun ga da na shiga kun ga abin da ya ce min this message was deleted. Ko ba ka ba, wato kenan an riga an goge message da na tura ɗin na riga na goge shi yanzu. So yanzu ya za a yi ka ga message? Sai ka fita ka je kan application da ka yi installing Notisafe sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi zai nuna maka WhatsApp status gashi nan. Zai kuma kaga WhatsApp 52 seconds ago message ɗin da ka tura sai ka shiga. Bayan ka shiga kun kalla this message was deleted. Bari mu buɗe mu ga wani message ne aka goge. Kun gani? He there, where are you? I love you so much. Shi ne text da aka tura amma an goge shi. To duka dai masu kallon mu anan ne muka kawo muku ƙarshen shirin. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.